Allah ji kan jama'ar Badau da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan bagwai. Allah amin. Allah ji kan jama'ar Badau da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan bagwai. Allah amin. Mamallakin mulki sarki gwani abin dubawa, da sanda zan waga sunan kashi nake sanyawa. Akan batun hadarin jirgin bagwai nake nusarwa, sannan in yi ta'aziyata gami da jajantawa. In gaisuwa ga iyayen ɗaliban da an karasawa, in ƙara shaidawa jama'a dukan abin da ya faru ciki. Allah ji kan jama'ar Badau da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan bagwai. Allah amin. Ranar Talata da karfe 4:40 ne na yamma aka kirawo ni lokacin ina ƙauye ma. Da dai na duba sai na ga Umari kane na nema, ya ce da ni jirgi ya yi haɗari a yanzu da yamma. Ya ce mutum 50 ne ciki da ɗalibai da manoma. Na ce akwai wauta, wannan direba ya janyo aiki. Allah ji kan jama'ar Badau da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan bagwai. Allah amin. Abinda jirgin yake ɗauka iya mutum 20 ne, in an cika masa 22 ko da 3 ne. Na cewa ne direban, aka ce da ni Shamsi ne. Ana gayan wannan nima na tabbatar kasada ne. Abdullahi na malam ɗan gari da Jafar Ja'e su ne direbobi, lokal gamin kwasu ne ta ba jirgi. Wanda zai mutu kasantin ana isaura gobe, akwai alamomin ta mabayyana a ganka a keɓe. A ganka babu sukuni ko da yaushe sai raɓe-raɓe, komai kuɗaɗenka ko mulkinka kafi san ka a keɓe. Al'amarin ɗaliban nan ya kiɗi mani yarin caɓe, abinda sun ka faɗi ran tafiyar akwai ban mamaki. Allah ji kan jama'ar Badau da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan bagwai. Allah amin. Hassan da malam ya ce musu kowace ta je ta sanarwa, yau za a maulidi, fuskar su sai ta ƙara haɗewa. Saɓanin da fira ake ta yi ana darawa, sai suka koma roƙon malami akan fasawa. Malam ya ce musu ku yi haƙuri da kawanga an yi gamawa, an gama maulidi sai na baɗi idan Allah ya kai. Allah ji kan jama'ar Badau da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan bagwai. Allah amin. Nan ɗalibai ba su ce ba kuma ba su ce a'a ba, don maganar malam sun zama kamar ta inna da baba. Abinda malam ya ce musu ko kaɗan ba za su musa ba, an ba su tarbiyya, ilimin su ba na zara ba ne ba. Suka je suka yi sallama da iyaye ba cikin sarrai ba, hakanan suka daure suka bar gida waɗansu suna kuka.
Lagyaz-lagyaz suka zo suka tsaya a bakin kogi, suka kasa sukuni tun sanda suka hango jirgi. Akan batun hadarin nan dole direba za a yi zargi, don har da ma buhuna bacin jama'ar ciki ba kage. Dan sai da jirgin ya cika tabtab sai direba ya hangi mata da 'ya'yanta su biyar ya ƙara zuba su ciki. Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi hadarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin. An kwari jirgi ba bakin ya ce ba za ya iya ba, jama'ar ciki ajali yayo kira ba za su faɗi ba. Suka tashi ba sauri ko an marada ba za yi gudu ba, domin akwai iska igiyar ruwa ba za ta bari ba. Yawan ruwan ba za ya gaza zurfin gaba 10 ba, faɗinsa na yin kilomitas a haka duk ya zuba su ciki. Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi hadarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin. Jirgi yana mutuwa sai hayaniya ta kaure mutane, ga ɗan karen lodin buhuna da al'umma da a zaune. In ba ku manta ba baya na ce da ku ana iska ne, igiyar ruwa ta kada ta dinga an tayo wa mutane. A zahirin gaskiya wannan tuki fa aikin kawai ne, an yi shi an kashe al'umma na ƙauyaku da cikin birni. Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi hadarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin. Jirgi ya ƙi tashi jama'a suka yi ta yin koke-koke, suna neman gafarar junansu da wasiya a take. Igiyar ruwa kuma ta cika jirgi ya dankare ya yi make, gaba abin kwarfa in ma akwai sha'an tattake. Waɗanda ke nesa 'yan birni suna ta bayar da aiki, suna jiran mutuwa wasu ko suna ta lallashin 'ya'ya. Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi hadarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin. Guda cikin wanda suka tsira ya ce da ni wata mata ta ba shi tausayi sanda take ta rungume yaranta, tana ta sumbatar shi tana kuka akan mutuwarta. Yau za ta rabu da shi ba wanda zai yi ceton ranta. Sai ta ɗago ta ce jama'a su taimakawa kanta, su karɓi yaran nan ko shi ya tsira in Allah ya yi. Ba wanda ya lura da ita kowa yana yin ta kansa, yara ƙanana suna kuka suna kiran babarsu. Babarsu ita ma tana kuka tana kiran abansu, tana waya da mijinta yana ta addu'a a gare su. Jirgi yana tafiya ƙasa har ya zo iyaka wuyansu, tilar ta bar yaran ta sake shi lokacin rabuwar yayi. Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi hadarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin. Kafin minti 3 ba komai guri sai takalmansu duk sun nutse ƙasa suna ta gulma ya sha kansu. A lokacin da aka zo ceto wasu ya kashe su, sai dai mutum 8 su ne aka ciro su da ransu. Dan jinjirin nan shi aka fara gani cikin gawarsu,
ya sha a dankila t-shirt da takalmi a kafar shi. Allah jikan jama'ar Badawai da ɗaliban makaranta wanda suka yi hadarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin. Sai na kira Yusuf Ahmed majalisar tarayya, kaji gwanin tausayi sarki mai takama da masoya. Na kira ciyaman lokal gamen Inuwa mai biyayya, sarkin haƙuri sarkin juriya akwai shi da niyya. Sai na kira malam Zakari farin uba jagayya, duk na gaya musu aiki gabansu babu wuya sun zo. Suka tura 'yan kwana-kwana Bagwai suka yi ta yin aikinsu, da su da 'yan kamun kifin Bagwai suka haɗa kansu. Ko ni da bana su nan take na shiga na taya su, kai ta tsatsamu gawa manya da ƙananan su. Jirgin ruwa 26 da su aka yi fitansu, kwana 3 circir aka yi kafin a ƙara fitan gawa. Allah jikan jama'ar Badawai da ɗaliban makaranta wanda suka yi hadarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin. Wata 'yar Fulani kyakkyawa fara da ɗan yaranta, ta zo daga Kano yawo na 40 danginta. Haza ta fasa shiga ta dake ashe rabon a kashe ta, duk inda ta waiga jama'ar guri suke kallanta. Ta yi wa ɗanɗanta wanka ta gyara abin sha'awarta, kamar Balarabe ashe ku lokacin rabuwar yayi. Allah jikan jama'ar Badawai da ɗaliban makaranta wanda suka yi hadarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin. Dandanan gwamna Ganduje ya kashe jiniyar shi, suka zo ta'aziyya shi da Murtala babban yaran shi. A 'yan rakwansa da Yusuf Badau da Zakari mai gidan shi, da tallafin jin kai don rage wa al'umma karsashi. Kuɗi da kayan abinci gwamna ya fitar a raba shi, ga Murtala Garo na addu'a a kansu yana kuka. Na kirayi sanata Suleimanu Usmanu Hunkuinawa na cikin Kaduna jiha dattijo mai abun bayarwa. Ya musu addu'ar jin kai ya bani gudunmawa, a 'yan gudunmawar ban manta Ali Isa nawa. Modibatu ɗan Adamawa ya bada gudunmawa, ya ƙara addu'a a ciki gami da jajantawa. Ga Bello Gumbi ɗan wa mako yana miko addu'arsa, shi ma yana fatan zai zo ya ba da gudunmawa. Ugansa Lawal shi ma take yayi min addu'arsa, ya ce yana fatan zai zo ya ba da gudunmawa. Nura aboki na mai magani a malan kato, ya addu'ar samun rahamar gami da gudunmawarsa. Ina fatan Allah ya tsare gaba da bayan mu amin, ya ƙara ɗaukaka koginmu da darajoji amin. A nan gunza na tsaya in yi addu'a a kankin kanmu, Allah ya kyautata ƙarshenmu a lokacin mutuwa amin. Allah jikan jama'ar Badawai da ɗaliban makaranta
wanda suka yi hadarin jirgin ruwan bagwai Allah amin. Allah jikan jama'ar Badau da ɗaliban makaranta wanda suka yi hadarin jirgin ruwan bagwai Allah amin. Allah jikan jama'ar Badau da ɗaliban makaranta wanda suka yi hadarin jirgin